Ya sayyada na Fatima bar yabona ki yarda ni kaunar ki nake labbaiki yayan shugabana. Ya sayyada na Fatima bar yabona ki yarda ni kaunar ki nake labbaiki yayan shugabana. Bismillah sarki kai zan saka farko ta rabuwari rabbana ka dare ni iko wake zara sai da batu ya zuwan farko Allah masarin kawon mu ka dade mu arko. Ya sayyada na Fatima bar yabona ki yarda ni kaunar ki nake labbaiki yayan shugabana. Kadado salati gumma mu da khairul anami fasali har asabu sun so imami da duka auliya har shi ya fajinin masumi da sansunan zoni da shi zan kuma da dani kaimi. Shana Abul Abbas kai ne mabuɗin da kai aka sharan hanya na bukai ibadi da shehu barama nake dukta kamata da faɗi Mola ya jibri ma da shewa butu hatu kundi. Ya sayyada na Fatima bar yabona ki yarda ni kaunar ki nake labbaiki yayan shugabana. Salamu alaiki uwar kowa ina wata kamar ke. Salamu ala ainihin rama bukatar mu da aike. Salamu ala ainihin mamudu musauki da hanke. Kike manna dukkan gata zara kaina a duke. Ina zaje ya samo kamar ki ummul warata. Ina son ki ne sanda ya wuce nawa da ɗanta. Ki yarda da ni ki ce kin amshi duk manufata. Batulin umma don Allah ki yi min gata. Ya sayyada na Fatima bar yabona ki yarda ni kaunar ki nake labbaiki yayan shugabana. Silar samuwa a halitta banga kamar yake ba. Ina son ki ne na furta ban san haddadi ba. Ni buri na faki ce in taki mini tarba. Ba so kuma zarawa litta ba za ka sha ba. Malkairi ya masu manai miki bai'a tun kan na zo da sanda akwai ki na zo a sa'a. Batula na mika dukan ragama na yi miki bai'a. Zara'u na san makin mun don ku ba ku furta a'a. Ya sayyada na Fatima bar yabona ki yarda ni kaunar ki nake labbaiki yayan shugabana. Ashe duniya da kiyama don kuwa kayo ladifa. Don ku rabbana ke baiwa litta aya sharifa. A wanke kirjina ya zarawa cire masifa. Nafsi fidaki ummin shirafa wa aya nazifa. Bazan daina furta abinda na saba ba ya kabira. Fatima gaibu ce gaibun gaibu fada da kara. Waya gano ta ne bayan san ta Fatima zara. Za
zati ko sufa babu kamar ki sai da amira. Ya sayyada na Fatima bari yabo na ciyar da ni kaunar ki nake labaiki yayar shugabana. Ba zan bar yabon ki ba digirin sai da wuya umaima na kyan asali banda kamar ki ya makaluma. A ya sayyada ke ce asalin kaunuka ma diyar shugaba sir a ya karima. Ban ji kamar ki ba ya mazkura zauji ga ali mafi daraja da girma ke ce a san makoli. Ina ma in zo gare ki ban mali ajibu sayyida masu madan maulay mawali. Ya sayyada na Fatima bari yabo na ciyar da ni kaunar ki nake labaiki yayar shugabana. Assalamu alaiki jinjina ce muka miƙa diyar shugaba da kun kauna muka ɗauko. So muke batula mu riga su zuwa daga farko a can muka kwana ba ma gadara da sammako. Sanai ni zara mai kyan sufa da suna uwar iyaye dan kya kai komai umina. Cukurewa girma fadi masaki da yarina dan Allah watula kira mu zuwa Madina. Ya sayyada na Fatima bari yabo na ciyar da ni kaunar ki nake labaiki yayar shugabana. Mulwara aimini domin sidi ali domin asanai ne masu can san makoli. Domin sayyada Khadija ta cire ni ali domin Zainabul Kubra a idona a sanya kwalli. Sayyada domin fito ya daɗe ni karfi domin jubiri mazilma rufa ban mayafi domin shakali yara zimi zan masufi da maulana sharbu dan sala ciki da na Fatima bari yabo na ciyar da ni kaunar ki nake labaiki yayar shugabana. Nai tawassali da maulana Usmanu Sufi, nai tawassali da maulana Usmanu Sufi. Abubakar ne mai faɗin mayazo da ƙorafi a baje su don Allah ka da sifi mu ƙarfi.